Ga ta nan ku. Ye, ta zo mu ji da gamban yara. A wani gari, wai shi garin Riga. Garin ya kasance ƙaton gari ne, sannan kuma yana kewaye da wasu baƙaƙen dazuzzuka. Waɗannan dazuzzuka an tabbatar cewa akwai manya-manyan dodanni a ciki, sannan kuma da akwai su zaki, su damisa, manya-manyan namun dawa waɗanda suke cutar da mutane a ciki. Wannan dalili ne ya sa mutanen garin suka hana 'ya'yansu shiga waɗannan dazuzzuka, sannan su kansu ba sa shiga da su da mazajensu. Har ila yau a cikin dai wannan daji, akwai wani ƙaton dodo wanda ake kyautata zaton yana shigowa cikin garin Riga, yana ɗauke yara waɗanda suke yin fitsarin kwance, da waɗanda suke yi wa iyayensu rashin kunya, da waɗanda ba su da ladabi, ba sa taya iyayensu aiki. A cikin dai wannan gari na Riga, akwai wasu yara su uku waɗanda ba sa jin magana. Yaran su ne Zahraddeen, Nuruddin da kuma Shamsuddin. Waɗannan yara a ko da yaushe suka fita waje, in za su ga tsoho ko babba wanda ya girme su, ba za su gai da shi ba. Ba sa taimaka wa iyayensu a gida, ba sa gai da iyayensu. Idan sun je makaranta a ko da yaushe za su yi ta faɗa da abokanan karatunsu, sannan suna yawan yi wa malamansu rashin kunya. Ana nan, wani lokaci da rana suna zaune da Shamsuddin da Nuruddin da kuma Zahraddeen suna cikin hira, sai Zahraddeen ya ce, "Kai Nuruddin, kana tunanin kuwa ba za mu tashi mu shiga wannan dajin ba kuwa? Saboda dajin nan an ce fa da akwai mugayen abubuwa, to mu kuma da ake ganin mu ɗin nan, waye muke jin tsoro?" Sai Nuruddin ya ce, gaskiya ni dai ba zan iya ba. Kana tunanin dajin nan kwa babu wasu manya-manyan mugayen abubuwan waɗanda za su cutar da mu?" Sai Shamsuddin ya ce, kai fa Nuruddin, gaskiya halinka ne ba na so. Kai ka cika tsoro. In ba haka ba, meye wani abin tsoro a wani namun dawa? Ba sai mu kama wuyansa mu fille ba? Meye wani abin tsoro? Sai Zahraddeen ya ce, to tun da dai abin ya zama haka, kawai gobe da yamma irin magariba ɗin nan, da la'asar magariba ta kusa, sai mu shirya mu fita. Idan muka fita, mu faki idon kowa, mu tafi mu shige cikin dajin, in ya so sai mun gano abubuwan da ake faɗa, shin meye a dajin. Ƙarshenta ma duk ƙaryar banza ce, babu wani komai a cikin dajin. Shikenan. Su Zahraddeen suka tafi kwa, suka miƙe suka shige cikin daji, babu wanda ya gansu, iyayensu ma ba su san sun fito ba. Suka dinga tafiya suke, sai da suka je can tsakiyar dajin, sai suka ji wata irin ƙara, dararam. Suna dai tsaye suna ganin wannan abin al'ajabi, sai suka ji wani irin gurnani ya taso. Daram! Sai ga wani ƙaton halitta, wata irin mummunan halitta baƙi-ƙirin ta fito. Take Nuruddin ya faɗi ya suma a gurin. Shi kwa Zahraddeen yana kallon wannan ƙaton dodo da ya fito, tare fitsari ya tsinke masa, ya ringa fitsari. Shi kwa Shamsuddin gudawa ce ta ɓalle masa, ya dinga kashi. Suka ƙanƙame junansu suna, wayyo Allah, yau mun kawo kanmu, yau fitinanmu ba ta yi rana ba, mun kawo kanmu ga halaka, mun shiga uku. Take suka danne Nuruddin, shi da ya faɗi ya suma. Nan da nan Nuruddin ya miƙe, yana miƙewa suka ƙanƙame juna. Nuruddin yana, ku kuka jawo, ni dama na ce muku ba na son in je, da akwai mugayen abubuwa, amma kuka ce mu je. Take wannan dodon ya daka musu tsawa, ya ce, ku, an gaya muku na zo nan ne don ku ringa ɓata min lokaci? Ku juyo daga fuskarku sosai. Suna juyo da fuskarsu, sai ya ga ashe yaran nan ne da ya ji labarinsu a garin Riga, waɗanda yake so ya je ya ɗauko su dama tuntuni.
sai ga shi yau sun hutashe shi. Ya ce, dama ku ne? Ha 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 ha, ai kwa kun hutashe ni. Dama neman ku nake yi ido buɗe, tunda ma kun kawo kanku kun ga ai ba sai na je ba na huta. Dodon nan ya sauki ƙafarsa ya doka a ƙasa, take wani ƙaton aljani ya ɓullo. Yana fitowa ya ce da shi, kai madaddaƙaƙu, ka shiga can cikin dajin nan ka kira min sauran dodannin nan su zo, ga abinci mun samu yanzun nan, a zo a yi aikinsu, a dafa mana su mu cinye su tas. Take wannan dodo da aka ba shi umarni ya koma cikin gari, ya je ya yi shela, ya gaya wa sauran dodanni cewa shugabansu fa ya ce kowa ya fito a taho da tukwane, an samu nama, za a yi aikinsa a can ƙaton filin garin. Shikenan, ai kwa take a lokacin kawai sai ga dodannin nan cikin sakan 3 sai ga su sun bayyana a wurin. Wani da tukunya, wasu da ludayi, wasu da itace, aka zo aka kafa ƙatuwar tukunya a gaban su Nuruddin. Da aka kafa ƙatuwar tukunya a gaban su Nuruddin, suka hura tukunyar suka zuba ruwa. Daman su Nuruddin dodo ya sa an ɗaɗɗaure su, sai ya ce ku kunce su, ku ɗauki ɗaya a gyara mana shi tas, a zinduma a cikin tukunyar nan, a tafasa shi, da shi za mu fara cin abinci yanzun nan. Take aka ɗauko Zahraddin za a zinduma shi cikin tukunyar nan. Sai Nuruddin ya ce, don Allah don Annabi dodo kai mana gafara, wallahi mun daina fitina, ba za mu sake ba, don Allah ka taimake mu, ba za mu sake ba. Ya ce, kai wa mutane shiru, yaran banza marasa jin magana, me ya kawo ku nan? Dodo ya ce a dakatar da sa Zahraddin a cikin tukunya. Aka ɗauko shi aka kawo shi gaban dodo. Daga nan dodo ya buga ƙafa, take waɗannan munanan halittun da suka zo suka cika gurin suka ɓace. Sai ya kalli su Zahraddin da Nuruddin da Shamsuddin ya ce, to yanzu za ku daina fitina ko ku har yanzu kuna nan za ku ci gaba? Sai suka ce, insha Allahu dodo ba za mu sake ba, mun tuba, don Allah ka yafe mana. Daga yanzu kullum ni zan yi wa babana wanki, zan gyara gida, in yi wa mamana komai a cikin gida, ba za mu sake ba. Ya daka musu tsaya ce, kai ku yi min shiru, ai sai na gwada ku zan gane cewa kun daina. Ya ce, kun ga waɗancan manya-manyan duwatsun masu yawan can, to ku je ku ɗauko su daga can nesan gurin nan, ku kawo min nan inda nake a zaune. Suka ce, to yanzu nan za mu. Suka tafi, suka je suka ɗauko su, suka ringa ɗauko su, duwatsun nan masu nauyi sosai, da ƙyar suke ɗaukowa, sai da suka yi kwana 5 suna ɗauko duwatsun nan manya-manya, suna kawowa gaban inda dodo yake. Kullum suka rasa yadda za su yi, ga rashin abinci, sai dai a dafa musu ɓeraye a kawo musu a ce su ci. Ba yadda za su yi, haka suke zama su ci naman ɓera, sannan su tashi su ci gaba da aikin da dodo ya sa su. Bayan kwana 5 dodo ya ce, to ya isa, ku zo nan tukunna. Ya kirawo su suka zo gaban shi, ya ce, za ku sake yin fitina? Za ku sake yin fitina? Za ku sake yin fitina? Sai suka ce, ba za mu sake ba dodo, mun tuba, wallahi ba za mu sake ba, wallahi ba za mu sake ba. Ya ce, to duk da haka ba zan ƙyale ku ba, duk da haka sai na sake sa ku wani aikin. Sai ya nuna musu wata bishiya, ya ce su je wannan ƙatuwar bishiyar, sare ta gaba ɗaya, su kawo masa itacen gabansa. Suka je suka ɗauki, aka ba su, kowa aka ba shi fatanya, suka ɗauka suka je suka fara sare wannan ƙatuwar bishiyar. Suka dinga yi sai da suka yi kwana 10 suna sarar bishiyar nan, hannunsu duk ya faffashe ya ringa jini. Aka kawo wa dodo gaba ɗaya itacen bishiya. Suka ce, don Allah dodo ka gafarta mana, ba za mu sake ba, ba za mu sake ba. Insha Allahu za mu ringa taya iyayenmu aiki, mun daina fitina. Ya ce, to na ji.
tunda dai kun fara gane kuranku ku mu je can gurin. Ya je aka yi wani ƙaton keji aka zuba su a ciki, aka zazzaunar da su sai da suka yi kwana 10 ana ba su ɓeraye suna ci da tafasasshen ruwan zafi, ba ruwa sai tafasasshen ruwa. Sai da suka yi kwana 10 a gurin, wata rana sai ga dodo ya zo ya ce duk a fito da su. Aka fito da su daga cikin gurin, da suka fito ya nuna musu wani ƙaton dutse ya ce su hau su tsaya a kan dutsen nan. Suka hau suka tsaitsaya ya ce kowa ya rufe idanunsa, duk suka rufe idanunsu. Suna rufe idanunsu suna buɗe idonsu sai kowa ya gan shi a gaban gidansu. Iyayensa suka fito suna ta murna suna tambayarsu, Shamsuddin, Zahraddin, Nuruddin, me ya faru? Me ya faru da ku yau wata guda ana ta neman ku? Su Shamsuddin da Zahraddin da Nuruddin suka kwashe labarin abin da ya faru gaba ɗaya suka gaya wa iyayensu. Aka dinga kuka ana al'ajabin abin. Daga ƙarshe dai su Shamsuddin suka ringa taya iyayensu aiki su yi musu wanki, ladabi da biyayya, wanda a duk unguwar su ake shaida akan sun fi kowane yaro ladabi. Su gaida iyaye su tafi makaranta da wurwuri. Suka dawo dai mutanen kirki abinsu. Shikenan ƙurin ƙus an kan ɓera. Mun gode Gamban yara.